ma anda shi sura maka un kara nan shi na to ba mu abije amma amma ni ala mi shi ala zumba zuwa sura mu modran wa ba ba ta ba an ku shi wonya ba an je shi sha da zera ne da ku ma bra for la man da zera ka kan ce ba ka kana to kun yin do ta ta mu ka ta shi na ti kun su a shedin ku ba opul ne ibu mi dan karo tuman wani dan kabra nan bai wesra ko tala changing man perfa ku na da zarbu da ka bu bu man perfa shi bu na da ta tra ban na to wa ku wona le hero